bash ne fa. Ashe mun faɗa suna ji arewa muke sake a ce muna nan muna cikin wuri a babbake muna da artist manyayen film ma people a sake kullun a kashe mu a sace mu abu a sawake abinda kudu ta yi 3 days shekaru a shi muke gamu da jama'a fans ina arbaba mai rake muka ce ayi mu jalayi da kera sallake uwa arewa ina ne wajen masalan kike abun haushi duk abun da na samu ake a ce kina da zazzabi ba wanda zai kula da ke gamu da manya sun fake suna ta ci da ke to ga guda daya dan mama ko zan mutu ake ina kiran mutane na duk armace da ke mu kama masalan arewa a yanke a daddake faɗa ma gwamnati jama'a ne mu'amalar kike in dan fim ya zo mawaki ya zo dan kwallo ya zo yan arewa mu zo kawai masalan arewa a duba masalan arewa.